malami da ya gaishe haka har sai ya mishi hala ba kai ma JS3 ba sai ya ce mishi eh shine kama koma inda ka fito irin ya fara mishi abin nan shikenan sai ya ga kuma daga baya haba da ya ga duk abin da ya tambaya shine ke fara amsawa sai suka dawo suka zama suna son shi sosai a makarantar saboda sun ga irin kokarin shi idan da ya je da makarantar haka zanci kawai yana ta karatun shi kawai yana ta yin shi hadda kamar yana haddacewa sai abin mamaki alishin ya dawo kawai sai ga yana ta karatun bokon shi haka yake kamar yana hadda in ya dawo zaka ce yana ta maimaita abin da aka yi to sai ya zama komai suka yi kawai akwai irin tun test din da suka yi dukkan su gaba daya ya zama gaba daya shi ya cinye ya zo da aka yi jarabawa ma ya cinye to sai ya zama dai shi bai ma kammala makarantar ba ya SS2 yake a lokaci dangane da ibada alhamdulillah suna kokari gurin ibada dukansu kowa yana yin sallolin suna yi idan ma nake ce musu sallar nan 51 ita ake so mumini ya dinga yi to suna yin kowane lokacin sallah yayi za su yi sallansu suna yin ibada kuma na darare ma akwai lokacin da in yaje akwai lokacin da suke zuwa daru dinnan islamiyya idan aka faɗi ma falalan wata sallah shi ali musamman yake zuwa ya gaya mai ya ce mama yau akwai sallah kaza an ce wanda yayi kaza ne ya gaya mai irin falalarta kuma wancan karan waƙi'an Qudus da aka yi ta 2015 ta hartsa da su har da shi a ciki sai har suka harbe shi a hannu to lalle ya kasance yana mai matukar shauƙin ruskan su Sheikh Said Ahmad shi yana da son karatu sosai kuma yana da kwakwalwa sosai kuma shi gaskiya akwai shi da son aiki ko me yake yi da ya ji an ce malam zai fita ko zai wani abu za ka ga ya bar wannan aikin ya tafi don ya kara abu ina jin nima dai kamar dama a ce nima ɗin lokaci na zai in je in bi mu ci gaba rayuwa a can tare ko kuma a ce misali a ce zai yiwu a ce ya dawo mu ci gaba da rayuwa idan na tuna babu Shahid Ali babu Shahid Muhammad a tare da mu nakan ji kunci amma na sabo kuma in na tuna cewa mu kuma da suka koma sun da sun cika burin su ne to kuma nakan yi farin ciki fiye da kunci na gaskiya saboda kuma sun kasance shine matukar burin su a rayuwa cewa su ga sun koma ga mahallacinsu suna shuhada koyaushe in mutum ya tuna sai ya zubar da hawaye so ba komai muna roƙon Allah da ya karɓi shahadansu Allah kuma ya taskace mana jikunansu da ya dawo daga gabari to har nake ganin shi har mamanmu take ce mai ya sa hirani haka ita take ce mai cire saboda su maƙiya kase gane shi haka kamar a samu a cikin jinin mu a ci an samu shahidai to gaskiya mu kan wannan abin ya kara mana kwarin gwiwa kuma ba gudu ba jaraba insha Allah ko gorma mutuka ba mu mutuwa ba ma ban zira mu da ita insha Allah har abada muna tare da mana saboda na rasa na ɗaya na rasa mai takura mun yi karatu na biyu kuma na rasa wanda yake sa ni cikin dariya ko yaushe idan na tuno su ina yin kuka sosai musamman in na tuno da kalman da Ali ya yi abokan shi sun gaya mana wanda suka je gyalle su sun ce an ƙara harbe shi a hannu bayan da aka harbe shi a hannu sai ce to ni yanzu ba zan iya komai ba amma zan je kofar gidan malam in zauna sai dai su fita kaina sannan su wuce suka ga malam to lalle na tuna wannan abin yana san kuka sosai saboda tausayin yaron ya san abin da zai faru da shi amma ya dake sai dai in bayan baran shi za a kai ga malam lallai wannan abin yana sa ni kuka na ji tausayin shi kuma na ji daɗin irin jajircewan da ya yi akan hanya